Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. Idan wannan ne farkon shigowar ka wannan tasha ta mai cike da ɗumbin albarka wato daga Kannywood, za ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har yanzu dai ana Nijar ɗin. A kullum ƙara samun tashin hankali ake a Nijar, har yadda mutanen Nijar suka yi Allah wadai ga juyin mulkin da aka wa shugaban ƙasar su wato Bazum. Kowane ɗan Nijar ya nuna ɓacin ransa akan wannan lamari da aka sa su, shi isa sun fito zanga-zangar lumana domin a duba lamarin nan. Ƙasashe da dama sun shiga wannan batu. Wadda sun shiga wannan batu ciki har da Rasha. Rasha ta furta cewa duk ƙasar da ta ce za ta kai wa Nijar hari ita ma da ita za ta yi yakin. Har a kullum wasu na cewa ba za a sauke Bazum ba, dole za a mai da shi, amma ita kuma ƙasar Faransa ta furta cewa har tun da Bazum da ya faɗa ka ba zai taɓa komawa mulki ba. Muna fatan idan wannan ne farkon shigowar ka za ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka yi mana shiya, za ka dinga samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora. Muna godiya. An tattauna shugaban hafsin sojojin ƙasar Nijar ya fito ya ce shi fa ba da kanshi ba ne ba aka sa shi wannan abin nan, ba karan kanshi yake yi wa aikin ba. Shi ma sa shi aka yi da kamanya ya fito ya ce shi fa ba laifinsa ba ne ba. Sa shi aka yi akan mummunan maganganun da Bazum ya faɗa. Ya ce shi ƙasarsa ba ƙasar da za ta bi. Shi ma yana so ya sabunta komai nashi ne akan abin da ya kawo wannan labari. Bazum ne ya ce yana so ya mai da kuɗinsa irin kuɗin Najeriya. Bari mu sa muku kuɗi domin ku tantance. Kuma za ku ji abin da ya faɗi. Mun gode, muna godiya. Zani ci gaba, zani je duk inda komin a Nijar take, kuma zani tara mutane masu yawa.